duka gaba ɗaya matan gidan aljanna 'yan mata ne. Wanda ya kuskura ya mutu bai aure ba an gama da shi. Allah ya ce uruban atraba li ashabil yamin. Ka san me ma'anar uruban atraba? Wato wasu 'yan mata ne masu bala'in soyayya da ƙauna, masu ɗaiɗai wato daidaitattun shekaru, gaba ɗaya shekarun su iri ɗaya, kansu ɗaya, kyawawa, lafiyayyu. Wanzu Allah ya ce idan mata aljanna kana shiga ɗakinta sai ta fara maka waka. Nahnu na'imatu fala nab'asu, nahnu al-khalidatu fala naz'anu. Mu ne masu ni'ima, mu ne masu albarka, ba mu da damuwa a tattare da mu ne masu zaman gida, ba ma fita. Ana gaya maka matanka na duniya ba garanti, in talauci ya murkushe ka ta iya bugawa mata saboda baka. Nahnu radiyat, mu ne yardaddu a gare ka, ba ma fushi. Mata aljanna ba ta fushi, mata aljanna ba ta tsaki, mata aljanna ba ta datti, ba tsuguno a aljanna, ba bayan daki a aljanna, ba tofar da yawo, ba kaki, ba atishawa, kacau ba a yi a gidan aljanna. Lafiya lau. Duk wani abu da ka sani na morewa da jin daɗi mal akwai shi a gidan aljanna. Me ya saura? A buga aiki kawai. Allah ce inna ashabal jannati yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum ala al-ara'iki muttaki'un. Wani yace ya Rasulullah, yanzu a aljanna akwai saduwa da jima'i? Annabi ya ce kwarai kuwa, da'ama. Abinda yake nufi saduwa kan saduwa ma. Yace sai dai babu maniyi a jikin dan adam a aljanna, ba maniyi. Me yasa ba maniyi? Maniyi idan ya fita daga jikin mutum lokacin da yake jima'i yana fidda maniyi, yaqta'u laddatal jima'a. Ɗanɗanon jima'in da daɗin jima'in ai ya ƙare daga fitar da mani. To aljanna kuma ba a so wani jin daɗi da kake iya ƙare. Sannan babu tsoho a gidan aljanna. Allah ba ku haƙuri dattawa tsofaffi masu barkuwa. Duk samari ne matasa gaba ɗaya. Ko tsoho ne sai an daɗa ƙera shi. Saurayi kanmu gaba ɗaya ko ba ka ba. Duk kanmu ɗaya a ciki ko? Duk matasa ne insha Allah ta'ala. Haka za a yi ta rayuwa har abada. Annabi ya faɗa mana a cikin hadisi cewa 'yan aljanna ya tazawaru, kamar yadda alkur'ani ya ce ya tasa'alu, suna tambayan juna. Kakan zo gidan abokinka a aljanna ka ce wai ina abokin mu wani? Sai a ce ai gidansa yana can wuri kaza. To mu kai mai ziyara mana. Kawai sai kun kai mai ziyara. Ku ta hirar duniya. Manzo Allah ya ce a hadisi idan kuna sha'awar wani abu na wasa, na jin daɗi, na morewa, kuna sha'awar wani abu kawai sai ku ga wannan abun gashi nan, kawai sai ku yi wasan ku more yadda kuke so. Zai amin mutum yana, amma sai na riga ka shiga tukuna. Wallahi ba ta aljanna daɗi ne da ita. Wallahi ba na so na daina bayani akan aljanna. Akwai wani littafi mai kyau sunansa Kitabul Janna na Imam Ibn Kathir al-Mu'arrikh al-Mufassir rahimahullah. Ya tattara waɗannan bayanai gaba ɗaya akan bayanin gidan aljanna. Cikin sunan Tirmidhi akwai bayani akan sifatul janna da kuma sifatul nar. To abubuwan dai suna nan da yawa ba sa karewa. Naga aran ma ya fara fushi saboda yan ayoyin da ya bayar ya ga dai ba a gama fassara su ba. Bari ci gaba da fassara. Allah ya sa albarka. Insha Allah lahum jannatun na'im. Suna da aljannatai wato waɗanda suke masu ni'ima, ga gurin zama mai kyau, ga abin hawa mai kyau, ga jin daɗi, ga morewa. Wa'adallahi haqqa. Alƙawarin Allah ka'inun la mahala, gaskiya ne baya kaucewa. Saboda duk abinda Allah tabaraka ta'ala ya alƙawari zai bayar, wallahi Allah la yukhlifu al-mi'ad, baya warware alƙawari, baya sabawa. Li'annahu al-karimul mannan. Allah wanda yake karimi mannani,
alfa'alu lima yasha'u, mai aikata abin da ya ga dama ya zai saba, alqadiru ala kulli shay wa huwa al-azizu, Allah shine mabuwayi, alladhi qahara kulla shay'in wa dana lahu kullu shay, shine al-aziz. Fassarar aziz alladhi qahara kullu shay, wanda ya rinjaye komai sannan kuma komai a ƙasansa yake, shine ma'anar aziz. Al-hakim, mai hikima fi aqwalihi wa af'alihi, a cikin maganganunsa da ayyukansa. Alladhi ja'ala al-qur'ana hudan lil mu'minin, Allah shine wanda ya sanya al-qur'ani ya zama shiriya ga mu'minai. Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa, Allah ya ce wannan al-qur'ani ga ya musu da masu imani shiriya ne kuma waraka.